wallahi labari gaba ɗaya garin nan sai a hankali. Na je gun ya'u mai kifi ma domin karɓo kuɗin da zan ɗan sai abinci in ci, kaga garin kwakin ma ya ƙare. Shekaran jiya na siyo kwano ɗaya da rabi amma gaba ɗaya abin sai a hankali. Allah ka raba mu da wannan talauci kaji. Salamu alaikum. Ya'u Malam Kabiru. An gun lafiya? Lafiya kalau ya gida aiki. Lafiya lau wallahi kowa da kowa. Ganka a zaune a nan ne. Wallahi tallahi dole ka ganna a zaune ana. Ni yanzu nan da kake kallo na haka nake ko sisi ba ni da ita. Ko wani makaho da na gani jiya ya zo yana bara a cikin kasuwa, naga kuɗi a hannunsa kuma nan hanyar wucewarsa ce. Yanzu nan dakonsa nake zohi. Akwai kuɗi in yi wuf. Wannan layin nan ba kuwa in danne hin kwaci kuɗin ina gobe. Ko in taya ka zama ne. Wallahi ta yana zama na gaya ma ai muna nan zai zo. Ba mu saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu saboda Rasulullahi. Sadaka maganin guzurin kiyama. Ba mu saboda Rasulullahi. Ba mu sadaka saboda domin annabi. Yaro ka taimaka mana. Bayan Allah ku rinka taimako saboda Rasulullahi. Malam Makaho. Na mu waye kira. Ina tunanin ina da canji. To, bari mu ga. Dai ba canji nan 10 ce kana 450 baka 50. Canjin nawa? 500. To bara in duba an gani. Ina ga za a samu canjin nan. Kai. Ko ba canji ne tafi? Yi haƙuri, yi haƙuri. Ina zuwa. Makawan nan da nake ka gani can iya ta zazzaro kuɗi ko? Ina zuwa. Wa masha Allah. Kai dan kuma ubanka da ma kana gari?